Production. Ranar ta zo auren soyayya an yi, Zakari kai da Maryam ƙauna yau ta kai bango an daura. Ranar ta zo auren soyayya an yi, Zakari kai da Maryam ƙauna yau ta kai bango an daura. Allah sarki ne yi min yau ma na zo, yau roƙo na waƙar yau take ta hazo, kowa ya ji ta so ta kara mun kozo, waƙar auren abokina babban gwarzo, Zakari Maryam ribar ƙauna yau kunci an daura. Ranar ta zo ku taso mata ku nuna, so ne sanka san maso wani kwai kuna, domin ɗanye ko ɗanya bai san rana, ribar ƙauna aure ne ku ji dangina, wannan haɗin yi min kyau a idanuna ku duba. Yau komai ya zo ƙarshe kun angwance, kun rufe bakin makiya ba ce ku ce, aure sunnar manzo ne ƙarshen zance, aure ke sa darajar ka ta yau zarce, ni ma mata ku zaɓo min in angwance kwanan nan. Mata da maza na tarwa don murna ne, dangin ango har na amarya ba zaune, Zakari Maryam domin ku maka taru ne, don nunawa kowa ku yan dangi ne, yau kuma kun cika mutane ni ma nan na shaida. Sai me natsuwa za a ba ƙwayar ɗauka, mai kiwonsa shi ke siyan asirka, in babu ta ya za a yi a ga toka, ango da amarya zan so kuma ku taka. Zakari ga Maryam amanar ta an baka, ta ce sai kai ma ka ce kun dauka, ka kula da ita samkar kasa ta yi kuka, ka zamo rumfar ta gurin zaman shan iska, ka saka ta zama gimbiya a cikin matan aure ka. Maryam aure bauta ne ba wasa ba, ki kula da mijinki kular da bai zata ba, ko me yasa kiki masa ba ki saba ba, ki rufe sirrin ku karki ba za ki diyar ba, Allah kawo zaman lafiya ya rabba, ka azurta su da ziri a ɗaya ba, ni ne nan ba zama sunan ban ɓoye ba, yaya ga Halima mai waka wakar mata ibri. Ranar ta zo auren soyayya an yi, Zakari kai da Maryam ƙauna yau ta kai bango.